To lafiya? Ba ni 200 sallama zan yi. 200 na me? Na matan da nace ka 200 cika zan yi sallama. Me na 200? Kawo 200 a sallame ta kar ta tashi da ni. Ba Qur'ani zaka siya ba hadisi zaka siya ba to me zan baka da 200 kai? Kudin sallama ne. In sallame ka ba Qur'ani zaka siya ba hadisi zaka siya ba in sallame ka da 200 ka ba karuwa. Da ina take. Kin san aljanu haka suke sai su shigar burtu. Aljanu ne haka suke su saje da mutane a zuwan su ne. Kina shafa sai ki ji dirwai. Haka ne. Kayan zane ne. Haka ne. Ki kawo 200 kar asiri ya tona a dinga nuna ki ana an yi ba a biya ba. Haka ne. A dinga an yi ba a biya. Allah to wannan kuma waye? In mai ayafa ce. Ni ce mai ayafa? Kware kuwa. Ni ce mai sai da to ba ni ba mai sai da ayafa bace bari in ga miki ni uwarsa ce ni na tsuguna na haife shi. Ta bariki ba. Ni na tsuguna na haife shi. Ta bariki ba. Allah ya shirye ku. Kawo 200 a cika ai sallama. To bari in kawo maka. Zan ga. Yar bala'i ce fita. Wata faran banza na wafi na iska ki rike da wajen auren kinan haka matan aure suke yi a ina kika gani a wani shekara matan aure suke halin da kike yi bara ki ji wallahi ba zan lamunta ba akan adashen nan na rasa mijina na rasa yata dan haka komai ta fanjan wallahi sun matalla sai kin biyan kuɗi na ba ki saba dakata wai kuɗin naki duka nawa ne tunda kuɗin nan naki ba su da yawa kawai ki mun Allah ya isa in na ce Allah ya sa Allah ya tsina wallahi barin ga miki sai dai ba ni jami ba mu yau mun ci uwar sa bada Allah wallahi idan dan zare shi ikani sai kwanan nan zamu sha biki ai kuna kame a honest kwana kan yi wasu dan zariya nan fitinan ne bane na ga jiya ma ya zo gaba ɗaya ba kallon gaban shi ashe kawai ya sa miro safety na siniki hange ina za mu haɗa rami ke ni na da cikakken ba zage ne ai yayi yawa ai dole maza mami in ban kyalkyal ba mazan ne yanzu sai da kyalkyal ya ka wallahi tallahi mami kana daure sai kuma gefe kai shuru Wallahi. ba abun da ya dame ka sai da ta cikin kan garin ka jaga cikin kwalo kan garin kowa ya zauna A gida? a cikin kwalo ka Au. ai kana cakiwa da wiwi Ai ba zan idan karamin ƙoruwa ce sai ka dinga ana cewa kowa ya zauna ba zan ma dawo ba sai. Mutumin banza bane Allah baba saboda abin da ya sa ma ba zan doka ba ta hauka yanzu ba saboda darajar iyaye nan ƙasa ba sauki sama za a iya sulhu kaga soja ne ni kuma dan sanda ne ni dan karota ne ni in ta juye dan union ne ni in ta juye dan agaji ne ni idan ta kai ta kawo dan hizba ne ni idan rai ya ɓaci zan iya kwamati daga har agaji zan iya yi zan iya gadi kaga abu goma nan daga na gaya ma aiki na ne saboda haka idan wato wannan suna ta fim in ta karɓi mutum sai ga mutum milmil kaga ina shiga kankararriyar mota amma in ta ƙika sai ta barka da silifas ta barka da ɓalilan ka dai ka je gidan rediyo idan an yi fim ɗin ka ta anasma an yi kaza waye To, ni malam ina da tambaya. Me tambayar ka za ta isi kowaye? to na ce wai dan agwagwan da bai da iyaye fa An samu matsala. To ya zama dan agwagwa dan kwararo kenan. Ta yaya ake gane balaga tururuwa? Wannan tambayar taka it's not easy. It's not easy. It's not good. Balaga tururuwa? Sai na yi satin zan tafi. In har ka so Allah ya nuna ma balaga tururuwa to in dai baka da tsawon kwana mutuwa za ka yi. Za ka ganta haka him! Tunda Allah ta gida har mu girge da Joni a radu. To Joni, fantastic! Ciki gare ka na sai ba. Ciki. Na gaya maka tun kwanaki. Laulahin nan da take akwai wani abu. Ka ce min ta jika ce, ka ce basir, ka ce me. To ciki gare ta gashi tana amai. take inna lillahi ilaihi raji'un Zo ki bani labari. Ban san hawa ba sai na ji sauka. Da Allah rabu da ni ne. Gaya min. Gaya min. Kin zauna kenan dafi an fil amanatu da a zaman kurkuku? Wannan gida ga damuna? Ya rafto miki aka kabari huta? Sai dai a yafa miki ruwan ayatul kursiyu kawai a mai da kasa abin ne? To wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Kowa ya neman addu'a
yana Allah ya rufa min asiri ya kai ki gidan sutura? An ɗibi kaya na alfarma an kai ki GRA ya ɗauke ki yanzu ya kai ki ghetto area? Iye? Ni zaki wa butulci? Kin fifita ubanki akan uwarki? Banza wa ummihi wa abi. Tuna mana. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kana kallo za mu shiga aljanna. Da ka to za ce koma. Koma. Inda ba girma iyayenka ba. Kai dinga girmama iyayenka. Makocinka ka girmama shi. Zaman lafiya shine komai. Bari in sha wuyi na koma gefe in yi shuru.